Una tsintsiya, tsintsiya, una tsintsiya. Na sadaukar da wannan wakar ga ma'ajin jam'iyyar PDP na jihar Sokoto, Alhaji Yahaya Dallatu. Zo da tambura na daukar karatu, yau oro make da Allah rubutu. Ga balan-balan ina mai kumatu, ku da ke zurun kuje can ku bautu. Mu ba za mu bar biyar tambuwar ba. Una tsintsiya, tsintsiya, una tsintsiya, tsintsiya, una tsintsiya, tsintsiya. Dallatu ya shigo sahun masu ceto, dole ne a sashi tsarin fitattu. Majin jam'iyya ya hayya Dallatu, ya kona tsintsiyar tulin yan tuluttu. PDP ma'aji na Sokoto Dallatu, wanda ke da arziki ga karatu. Na gwamnatin Buwal da Malam Dallatu, shi ya ce oro mawaka rubutu. Karka da mu zo ga yaman bukatu, akan Saidu darajar mata walle. Ga gida gami da mota ka karɓa, sai na ce ka rufa su tambuwar sun butulce. Mata wallibar su Indoniya ce, ban gadon halar kamar tambuwar ba. Su tambuwar sun butulce, bar su Indoniya ce. Sun butulce, bar sirrin duniya ce. Alamu izi jalla ka girmi tamka, inda duka so kake lamuranka. Babu mai idon ganin kuskurenka, la sharika babu mata abunka. Lam yalid wa lam yulad bai da baba, tambuwar sun butulce, bar sirrin duniya ce. Idan gida mu kai ke tsaya min, babun da zan yi sai ka riga min. Ba ni kariya ga mai son matsa min, tun da lokacin ga kai kara min. Ban da kai hakimu ba zan iya ba, tambuwar sun butulce, bar sirrin duniya ce. Tun da dai waro mayan kun kiyaye, duk abin da na amince da zan yi. Ito ina kiyaye horon iyaye, mai salati inda magi masoyi. Idan haɗin amina angon suwaiwa, tambuwar sun butulce, bar sirrin duniya ce. Wai hankuri ba za a yi rashi ba, ai addu'a rikonta ba kuskure ba. Ni horo ba ban gida na sani ba, san ba zan barin biyar tambuwar ba. In na bar shi ban ga wajen zuwa ba, tambuwar sun butulce, bar sirrin duniya ce. Na yi jinjina ga yamdi aya, Alfa'idi Motors jirgi kwashi gaya. Baban Zainab baban Yusura ya hayya, majin fatin PDP mai masoya. Hayya Dallatu idan an kidaya, ba a kai kyauta ta yi wannan jihar ba. Muje Aminu Allah kiyaye, mata walle mai du'ayin iyaye. Duk dafin mahasada da hoki shanye, wataran madaci zai zama tusoye. Kowa bi shawara ba zai kunyata ba, tambuwar sun butulce, bar sirrin duniya ce. Da ranar mugunta, su yi dumu-dumu da haƙƙin makwabta. Ya kamata tun da dai ba su santa, duk abin da za su yi duniya ta
butulce bar sirrin duniya ce ai ban gada halat kamar tambuwal ba tsadar aminu sai ta kashe ku in tudu bagar aniyar ku ku ta yin ta tambuwar ya dara ku sannu za a kai iyakar burin ku za ku gane kanku kun kai wa zamba tambuwar sun butulce bar sirrin duniya ce ai ban gada halat kamar tambuwal ba iban kusan aminu shi dai kasan ku kun cika tiki ya za ku kun yi zamba tambuwar ya rufe ku nan gudun talaka sai tsangwamar ku nuna banza ta ku yi bai hakan ba tambuwar sun butulce bar sirrin duniya ce ai ban gada halat kamar tambuwal ba tun da kun cika ku je ku yi azawa dama abin kwarai ake san gwada ku ganin kuke kamar bai iya masu goro su ka dauri da tsawa kankana ka daina kushe abarba tambuwar sun butulce bar sirrin duniya ce ai ban gada halat kamar tambuwal ba filan gabu zaman amana yake tun da kun kaci shi bule ku zai wanda ke cikin ku sai kun amaye yau ta fito a fili ba boye boye ko firamare bai gama ba tambuwar sun butulce bar sirrin duniya ce